Ya kuma abuta soyayya, barkanku da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Ni ne naku Zubairu Muhammad wanda kuka fi sani da suna Zubairu Duniyar Masoya. Idan yau ne farkon zuwanka a cikin wannan tasha tawa mai albarka, ka yi subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye idan na ɗora. Kamar yadda kullum nake kawo muku abubuwa waɗanda sun ka danganci soyayya, yau ma na zo muku da wasu. Kuma insha Allah zan ci gaba da kawo muku abubuwan da duk sai ku shafi soyayya a cikin wannan shafi nawa. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan soyayya mai taken so maso wani. Abinda ake nufi da son maso wani shine kamar misali kana son budurwa amma duka hankalinta ba a wajen ka yake ba, to shine ake nufi da son maso wani. Duk lokacin da kace kana son ta, idan ba kai take so ba to ba za ka ga ta maido hankalinta a gare ka ba, to shine wannan zai baka matsala a rayuwa kuma za ka sha wahala sosai, domin kuwa komai kai mata a rayuwa ba za ka samu soyayyar ta ba, saboda kai kana bibiyar ta, ita kuma tana da wanda take bibiya, to kinan kaga ba za ku taba haduwa ba. Haka ma budurwa idan tana son wani saurayi kuma shi ko baya son ta, kawai ta haƙura ta barsa. Maza suna nan da yawa, sai ki nemi wani, kuma mazan mata suna nan da yawa, sai ka nemi wata. Don haka ku bar ɓata lokacin ku akan inda ba a ƙaunar ku. Yana tuna mini cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa idan aka ƙika a wani wuri to ka je wani wurin za a so ka. To tun da haka ne, to kenan me zai dame ni? Gara na tattara kayana na bar wuri domin na tsira da sauran mutunci na. Ina tuna muku idan kun manta, Allah subhanahu wata'ala babu wanda baya so a cikin duniyar nan. Kun ga akwai musulmai, akwai kafirai, amma duka Allah yana ba su, sai dai akwai ranar bambanci, na san tana nan zuwa kuma na san kun san da ita. Wannan bidiyo anan zai tsaya. Idan yau ne farkon zuwanka a cikin wannan channel tawa mai albarka, ka yi subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.